TSK Production. Kai, a go to your gakaura. Osa ya go de kaura. Kaura out of la yungwan. Kaura out of la yungwan. Dek de nasurin is a gyungwa. Osa ya go de kaura. Kaura tila zwa ka anema. Kaura out of la yungwan. Sa gong go de wa en kaima. Osa ya go de kaura. Kaura kaima halin gilwa. To a shesu get a su ne gardi Osa ya gode kawura Yoga na ahinya se fadi Kawuran audilla yungwan Ban san ma mi zan cewa ba Osa ya gode kawura Ban san kalma gode wa ba Kawuran audilla yungwan Ba hau hanya tabe wa ba Osa ya gode kawura Domin ga Musa ga kawura Kawuran audilla yungwan Mi ya rage saura Samira ba itauriya Kauran audilla yungwan Gashi kula murana ina kwari Musa ya gode kawura Baban su anas ga na agarka Kauran audilla yungwan Ango de ga bi sallaka Musa ya gode kawura Baban ummi ba ya dake ta Kauran audilla yungwan Baban Zainab mai maka fata Dr. Nasiru Kaura in yo te koran fama ba mai ni Musa na gode kawura Kauran audilla yungwan Ya kule heduwa atukun ya ko wannan shine aikin mara Musa
hai yau ne banga iri ne ba Musa ya gode kaura shugaban NUD mai Allah bai dau halin gana cuta ba kauran audillahin gwalmi idan da na shirko auren dangi halin sa akwai gawan duba Musa ya gode kaura Musa an ga mai kudne ne biyu walle ban ga hanya kurma Musa ya gode kaura kauran audillahin gwalmi magana karaya Musa ya gode kaura kashin ya daga makiya danta domin kazan turmin danya kauran audillahin gwalmi kai ko daga ne ayyan kai wa sun sha bamban da iyan dinya Musa ya gode kaura tafiyar kasa da yau na da ina danna hau jirgin alfarma Musa ya gode kaura kauran audillahin gwalmi da nasara kaura in yau ce koran fama ba mai iya kaura ko da Musa ya gode kaura zare dan je na zuru kaura in an ware wa mai iwa kauran audillahin gwalmi no ma shi ne aikin kalme ka mun gifi aikin homa Musa ya gode kaura ke kaura ka zani cikin daula dilan wa ka ta in yau Musa ya gode kaura kauran audillahin gwalmi aka ce min ga sakon kaura Musa ya gode kaura na kare waya na kashe Musa sai ne yake maganar hira kauran audillahin gwalmi kai hadda account ya shaida wannan aikin sai dai kaura Musa ya gode kaura na hangi alal sai na bude sai ne isa kalma mai girma na gode kaura kauran audillahin gwalmi da nasara kaura in yau ce kaura fama ba mai iya dolo bai sabu da wannan ba Musa ya gode kaura kai ne mai yanyo ti kaura daga abaka yo gurki nan ba kauran audillahin gwalmi sannan kai ne mai yan LC zancan nan ban yo kariya ba Musa ya gode kaura kai sanin na asir kauran gwandu kasal mutana ta da dangin ma Musa ya gode kaura kauran audillahin gwandu Musa ya gode kaura ko ina kaje sai dai san barka arzikin kaura a jaha anji kauran audillahin gwalmi da bilin jidda ya kaura wannan yi butun su da larabci Musa ya gode kaura jama'a na jina ta fadar kaura ya azanto rumbun alfarma Musa ya gode kaura kauran audillahin gwalmi da nasara kaura in yau ce koran fama ba mai iya na Abubakar jika malami san mata ke Musa ya gode kaura jin kafa ga mai ga ya ji kyawun da zan ciki ga wake kauran audillahin gwalmi yanyu di kai da minista yo hullu kutana ta da dan haske Musa ya gode kaura sabiyar da nake ki yo da ki ba wani ko sai ya dora mama Musa ya gode kaura dakta na sura kaura in yau ce koran fama ba mai iya Musa dan yanye ban manyan mata Musa ya gode kaura Allah daukaka girma namijin ku jama'ar kibi na ji suna fata kauran audillahin gwalmi an hajiya na sare zan gai da awada ya je mai tarin gata Musa ya gode kaura an dilin ne an gode Musa dan ke yo min halin girma Musa ya gode kaura na sare kauran audillahin gwalmi Musa ya gode kaura a cikin waka Nasir kaura bari in yi umriya a tattausa kauran audillahin gwalmi in je a gidan kauran gwandu Musa don in ga ida na fisa Musa ya gode kaura in hajiya na fisa a gaishe ki zargi Allah ya daɗo girma Musa ya gode kaura kauran audillahin gwalmi da Nasir kaura in yau ce koran fama ba mai iya bari in za Abubakar Ardo wagar Nasir kaura Musa ya gode kaura shi ya karan karfin gwiwa ya je Musa ka rige kaura kauran audillahin gwalmi idan daga ka da danta in yudi a ga harkar mi ya rige saura Musa ya gode kaura na gode Abubakar
ardo domin kai min halin girma kusa ya gode kaura kaura Abdullahi gwan ya mai darin albarma kusa ya gode kaura kaura Abdullahi gwan duk da su da kaura in yau ce koran fama ba mai iya dan nazil sai na saki domin in yau bai dike ma kusa ya gode kaura kalki su da zakonki a wakar ya ce mai halin girma kaura Abdullahi gwan sai na zaba ta mai in yau din gare ta na kai zakon girma kusa ya gode kaura na ja ta ya Allah ya dado girma kusa ya gode kaura kaura Abdullahi gwan duk da su da kaura in yau ce koran fama ba mai iya sadiya dole na san ya ta domin ta shigo wa gare ta ma kusa ya gode kaura tilan ne in san yo nasiru ta doki kai ga dan girma kaura Abdullahi gwan tilan ne in san ya amina in yo baitin ban girma kusa ya gode kaura sai ya in san ya ka domin ka zan dan alfarma na gode dakta da su da kaura in yau ce koran fama ba mai iya ne mu sa na gode kaura